Baby. Ya ne? Ya lau. Kina da kuɗi? Ina da kuɗi. Kaɗan ko da yawa? To ina da lallabawa. To ki ci gaba da lallabawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Baby, je gida za mu yi magana. Bayan Allah dakata babu inda zakina. Irira ma an tabbatar min da nan zan samun ka. Yaushe na ne ka zube kuɗi ya da 150 in so ma yadi. Wai ka ɗunka min yadi ko hannuwa na ba su shiga cikin yadi. Yanzu bai shige ka ba mu Ya shige ni ta a dan aljannu nake ko canza kama nake kamar hawainiya. Gashi kuma roba ne fa ka gwada. In gwada shi gwadawa hannu haka son yi. In ce ma kaya ko hannuwa na ba su shiga kaka min magana in gwada. Bari za a gyara ɗinkin ka jira nan zuwa January fas. Iriya za ka min magana 1 January. Yaushe na ni da nace ma on 27 December nike da daurin auren Alhaji Hussein Rulwanu Milo wanda zai auren Gimbiya Fatima Abba Muhammad da za a yi Sokoto. Dama auren nashi ya matso ne. Ba a masa rana ba. Kace on nawa ne ma? Kai da nace ma on 27 December. In na je ni wa zan ci shinkafa. Ba magana in ka te zaka ci shinkafa ba. Yau ko ni da an hagayata ba ka horanta mare ba balle kai da ba a gayyata ba. Sannan ko ta kai kana da dalar da zaka watsa wurin da su Umaru DM za su. Kaka magana wai ka ta yi. To kai hakuri ka je da shi ma. Idi ba inda zan nara abun gaba in gaya ma wani abu. Ka je duk da za a yi ka haɗa min kayana kafin 27 December ta yi. In ba haka nan bola har wadda ba ta da daɗi sai mun yi da kai. Na dai gaya ma gaskiya. Amma da ka gwada wandon nan ka gani. Idi na ta yata yawwa wai ga ka zo ka ce min ban gaya ma wani abu ba. Ya rage naka. Wallahi ba lai. Zayyana manzil ne